Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa. A yau ne muka samu labarin cewa akwai wata jaruma wato Ladin Cima a Kannywood, wadda ta nemi ta watsawa 'yan Kannywood ƙasa a gwiwa, wanda har ta fito tana furcin cewa ba sa biyan ta kuɗi idan ta yi aiki, in ta yi musu fim ana ba ta 2000, 5000. Ma'ana ba ta godiya abin da ake ba ta, sannan kuma da duba da alamu maganar da ta faɗa ba gaskiya ba ne ba. Duba da gani wannan jarumi Falalu A Ɗorayi ya yi fice a Kannywood, sannan babban darakta ne, furodusa ne a Kannywood, inda yake cewa Falalu A Ɗorayi, wanda ke shirya fina-finai a Kannywood, ya musanta kalmar 'yar wasan Ladin Cima, inda ta ce ana biyan ta Naira 2000 zuwa 5000 a duk lokacin da ta yi fim, wanda kuma wannan ba haka ba ne ba. Aƙalla ba a ƙasaru ba, abin da wannan jarumi ya ce yana biyan ta ba ya ƙasa da Naira 20,000. To wannan wani irin rashin godiyar Allah ne na Ladin Cima da za ta fito ta dinga waɗannan maganganu? To ba iya Falalu A Ɗorayi ne ya yi magana ba, Ali Nuhu ma ya ce wani abu, sarkin Kannywood, King of the Kannywood, shi ma ya ce wani abu. Kar ka manta idan yau ka shigo ka mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Jarumai 'yan Kannywood da yawa sun koka, sun yi Allah wadai da jin wannan abu da Ladin Cima ta faɗa, akan cewa ba a ba ta kuɗi da yawa in ta yi fim, abin da ake ba ta bai fi 2000 ba zuwa 5000. Suna Allah wadai da wannan abu. To ga hirar da aka yi da Ali Nuhu, jarumin Kannywood a BBC Hausa. Jarumi kuma mai shirya fina-finai a Kannywood, Ali Nuhu, ya tofa albarkacin bakinsa kan iƙirarin da Ladin Cima ta yi cewa idan ta yi fim kuɗin da ake biyan ta 2000 ne zuwa 5000, wanda shi ma ya musa, ya ce ba haka ba ne ba, inda har yake cewa a aikinsa na ƙarshe da suka yi da ita na fim Naira 40,000 suka biya ta. To Allah ya kyauta, Allah kuma ya taƙaita ya tsare iya nan. An ce gobara daga kogi maganinta Allah. Ga Aminu S. Bono, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a kan rashin goyon bayan Ladin Cima. To a inda dai shi ma Aminu S. Bono yake cewa wannan maganar ba haka take ba, aƙalla ma shi yana biyan ta kuɗi kamar Naira 100 har da 50. To wannan abin da ya ta'azzara. Kar ka manta idan yau ka fara shigowa ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan husumiya dai daga Kannywood tana ta ɓarkewa. Manyan Kannywood sun fito sun nuna rashin jin daɗinsu akan abin da wannan jaruma ta yi musu, wanda kuma hakan gaskiya ba daidai ba ne ba. Ni kaina ba na goyon bayanta. Ga abin da S. Bono ya faɗa: wallahi ko bidiyon waƙar Tijjani Gwandu wucewa kawai ta yi a bidiyon, amma Naira 150,000 na biya ta. Shin don Allah mutane ba za mu tsame tunani ba? Waɗannan manyan mutanen da suka fito suka yi magana, Falalu A Ɗorayi, Ali Nuhu, Aminu S. Bono. To kun ji abubuwan da suke ta faruwa a Kannywood, wannan rigima ta rashin biyan kuɗi da yawa, wanda wannan jaruma Ladin Cima ta ce kuɗin da ake biyan ta bai wuce 2000 ba zuwa 5000. A inda kuma gashi yanzu an samu manya-manya hamshaƙai ginshiƙan Kannywood, su Falalu A Ɗorayi, Ali Nuhu, Aminu S. Bono, duk sun furta cewa wannan maganar ba haka take ba. Maybe ko da wata manufar ta faɗa, ko kuma akwai abin da ta ƙudurta a zuciyarta game da faɗan haka. Duk da masu iya magana suke cewa ka san ruwa ba zai tsami banza ba. Maybe akwai wata a ƙasa. Allah ya kyauta. Best Arewa 24 ta ku ci.